shehu Tijjani a yau ba mu san kamar shi ba. Shi ne kuɗubi ɗan kuɗubi jikan kuɗubi ku yo duba. Wannan martabar babu mai ita sai shehu Tijjani. Shehu Tijjani khalifa shehu Tijjani. Shi kadimin shehu ne bai sa kansa a ƴaƴa ba. Bai ɗauka ya fi sauran faridan shehu da nuna girma ba. Shi bai kwanta gidansa ya bar wa muridai kwashe gara ba. Adarkin shehu shi ne filansa ku gane shehu Tijjani. Ya taimaki dukkan al'umma bai zan bai juya baya ba. Bai bar wani yayin kukan rashi ba bare ya zamo abin duba. In ya samu na kowa da kowa ne ba nasa shi ɗai ba. Sunnar barhama ya bi ta tsabba canji shehu Tijjani. Shehu Tijjani khalifa shehu Tijjani. Ya sauke dukkan nauyi khalifa bai tauye a komai ba. Ya samu ƙara san juna bai kyauta a dinga gaba ba. Bai saurara wajen yaɗa bairar shewa a dukkan hali ba. Mauludin shehu shine abun kallon baban mu Tijjani. Yes. Shi ya gina wani katon gidan baki a Madina in mun je. Mai ɗaki har 1000 don a sauke bakin shehu in mun je. Duk ɗaki shehu nai ne har da muridai ne idan sun je. Kuma shi zai ɗauki nauyin sa har su taho ya shehu Tijjani. Yes. Shehu Tijjani khalifa shehu Tijjani. Dinkan ya zama khalifa bai zauna wuri ɗai ba. Ya taimaki duk khalifofin shehu bai bar su ɗai ba. Shi bai taɓa dakatawa akan aiki ya jira mutanyi ba. Shi zai yi abinsa baya jira maulana shehu Tijjani. Yes. Ya kewaye duniya don ya kai saƙon manzon mu mai girma. Sannan ya kai ɗariƙa da faira don ceto ga al'umma. Ya taimaki 'yan uwa da masoya masu biya ga barhama. Mai ƙarfin hakuri baya waigawa shehu Tijjani. Yes. Shehu Tijjani khalifa shehu Tijjani. Yana kallon dukkan abin da ka boye shehu Tijjani. Ko kai masa gaskiya ko kayo ƙarya shi bai da rudani. Zai barka da kai da halin ka baya tona abin da yayi muni. Dan ƙarfin zuciya da dabara ya baiwa shehu Tijjani. Yes. To yau ga shehu ya bar mu ya koma gun mahalicci nai. Wanda shi ne ya fi kowa a sansa a yau ya ɗauke kaya nai. Ya bar mu da mu da halayen mu a yau sai mu ta zance nai. Da aziya ce nake yi wa kowa mun rasa shehu Tijjani. Yes. Shehu Tijjani khalifa shehu Tijjani. Musamman mu Kano shehu na ƙaunar mu kamar ya ɗauke mu. Kogun taro sai mun zo maulan mu ya kama hannun mu. Sannan zai ce taro ya cika ga fuskar masoyan mu. Kanawa sai mu gode wa Allah da samun shehu Tijjani. Yes. Babbar da shi mun yi wannan ai duka duniya ne ma. Dukan ƙasashe jihohi alhini suke suma. An goma damar mu bayi ya ba kuwai ne dama ma. Mu muka tafi ya zauna kan aikinsa Tijjani shehu. Shehu Tijjani khalifa shehu Tijjani. Amma hakan sun kaso ba a musu sai idan sun so. Tafiyar tana da nufin ta sanin sai su isu sun so. Kewa ta sanya muke kuka sabo da kallon so. Sai mai ido ne a yau zai dinga ganin ka Tijjani shehu. Yayayen shehu Tijjani ga ta'aziyya ta ga kukuma. A musamman shehu buba na bara majagora abin nema. Yana ƙaunar mahaifinsa soyayya sosai yake hidima. A Kano mata yake mi ta yin addu'a gun shehu
sarkin ka Tijjani Inyas. Shehu Tijjani Khalifa Shehu Tijjani. Babana har da mama ta yayya kadda gabaɗansu da aziya mun kayo ga dukkanin ahalin gausu. Allah ku ya ƙara kai rahamarsa ga Shehu jini na Inyasu. A daɗe mu shagaltuwa a cikin fa'idar baba ga Tijjani Shehu. Mai kaunar sayyidul kauni tambara magausu zamani masu imani da isali. Shehu mai aiki wa addini mai alkhairi da alkhairi. Khalifa mai cikar sirri dan haske nuri fin nuri. Shehu Tijjanin mu gwarzo ne, adimi ne shi masoyi ne, kana sannan shi kwararre ne a dukkan fanni shi iyaka ne. Kadarinsa daban a komai ne, furucinsa daban yake shehi ba misali nasa wallahi. Mai saitin jasadi ruhi Allahu ka kara haske da haske gare shi dan gidan haske. Zainab ce Adamu da Aziya ne ga ahlu Inyasi Shehu.